kukan kurciya jawabi ne, inda wani ya rawa aka bashi kuɗi, idan wani ya yi ɗan karan duka yake sha. Rikicin duniya da mai rai ake yi, jahilci mugun ciwo mai kaman zuwa kan aika. Haba ma ne ya baka tambaye ni ko na nawa nake so baka kama zuwa min da bino mai yawa haka. Haba yan mata kake samu damuwa, ai na san ko na nawa kike so. To na nawa ne ka zuba ni? Ai ban sai na ansa kuɗin ki ba, ki je kawai abinki. Kamfanin Gwanki Movies karkashin Miniwood Film Industry da ke jihar Naijamina ta sake sakar maku wata sabuwar taskare mai cike da turka-turka, rudani gami da rikitarwa cikin labarin wani matashi wanda ya maida akalarsa kan mata, samunsa cikin bautan nema duk akan mata ne, wanda hakan yasa ake masa lakabi da bawan mata. Ya ba zan biya mata ba, mata su ne mu, in ba su ba mu. Da yake kin san ni din na mata ne, so da babba da karama duk nawa ne, shi yasa zaki gani da kowa. Hawan mata ko? Hawan mata su ne. Haka ne suke yi. Kai ni gaskiya bai mun bagaya ne. Allah. Kaga irin yanda ya fallo a da? To ina mai tabbatar maka da manyan mata za su bi ka a wannan harkar, ba irin wanda kake fama da su a yanzu ba. Bawan mata ya ce hakika komai na mata ne, idan an samu a dinga basu. Mata manyan gari, mata abin so da kauna, masu mulkin ciki da waje, ohoho, mata aljannar duniya, duk sato kasa katsi na wannan shiri duk akan mata ne. Lafiyo! Na ce lafiyo! Me aka yi kuma? Kina sanar da abin da yarinyar nan take yi. Tun da je na same ta da wannan yaron wai shi bawan mata. Wai kai asuwa. Ni asuwa. Ni bawan mata, kai baka san waye ni ba? Idan Allah gafara can abin nan ake so kai. Me abin nan ya buɗa ko kuma dai yana. Ya na tare kuma kana kokarin ka jorta. Ban gane ka tare ni baka ga baka ga yan mata mai kyau ba. A dere ne. Mata ka saka Allah ya saka gani. Labari tsarawa Hafiz Ara, daukan nauyi Saifullahi Musa Gwanki. Shirin ya ci gaba da samun bada umarnin fitacce haziki kuma sadaukin darakta Yusuf Jambiro. Kai me faru? Ina ita yarinya. Wata budura mai kyau haka. Bare raka ki ko. Subhanallahi. Ita din mata ce wannan. Shukuriya kenan yar gidan Alhaji Audu. Bawan mata yana nan tafe nan ba da jimawa ba a YouTube channel namu mai suna Gwanki TV. Bawan mata kenan, komai da sanin mata yake.